Shinkafa? Kwarai da Bari in zubo mana. Je ki zubo. Ki dan ci plate din fa. Dan yau wallahi ban yi karin safe na arziki ba. Dan ruwan bunu kawai na sha da buredi. A ci plate. Ni ya maɗiɗi da ake da ke a gari shine ya ishe ni. Kin ji yanda ake yi da ke a gari? Akan mijinki, akan biyayyen da kike mai? Wai ashe wai har wanke kike mai? Hai! Kaman ba wayayya ba, da hankalinki, da mutuncinki, ki zauna kina bautar da kanki akan ɗa namiji, bayan ɗa namiji ba ɗan goyo bane ba. Yanzu ke akan da ɗa namijin kika zauna kike wannan kuka, kika wani hargitso ne daga gida? Wallahi ta fara bin hanyar yan wuta. Tsaya. Bari ka fara bayan labari bai ne rikudin. Kasa akwai littafi da nake rubutawa halinsu. Ba waya ba. Kai tsaye a haɗa ta da satellites. Kai tsaye wallahi zan faɗi duk matsalolin. To, bana idan an zo gurin kenan.